nan ta je gidana ta ce za ta sai jog, bayan nan sai ta ɗauke min wayata ta fita da ita, da na kira ta buƙaci in bada 100 za ta ban waya. Bayan na tura 100 suka ja ni har rijiyar zaki, ƙarshe ba waya ba kuɗi, sai na ji labari an kama ta. Cikin ikon Allah da na zo na ga ita ce. Ya kika ji a ranki da ke ga an kama ta? Wallahi na ji daɗi sosai, bisa ma ga dukkan ƙoƙarin da kuke. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Me kike bukata yanzu? Misali wayarki da kuɗinki nawa kike nema a wurin su? Wayata 650, kuɗi na 100, duka 750. Allah kiyaye. Sewa wata ta zo. To ba mu labari ke kuma ya akai? To wannan Shamsiyya ta zo gidana on 29th November, ta ce ta zo makeup. Farko ma dai gidan makociyata ta je ta fara ta ce da Allah tana so a raka ta inda ake yin makeup. To sai makociyarta sai ta hada ta da yarinya kusan age ɗinta haka. Sai ta ce to ta rako ta gidana. To da suka zo da ta kawo ta ita sai ta tafi, sai take bani labari, ta ce ai wannan yarinya kawarta ce, an kusan bikinta ma dai take ta bani labari akan ta ce ai ita ma amarya ce, an kawo ta gidan nan kusa, ta nuna mu wani sabon gida. Ita wa kenan? Ita Shamsiyya. Ta ce amarya ce ita? Ta ce amarya ce ita, bata yi wata ɗaya ba da bikin. An kawo ta nan kusa da mu, take cewa ai yanzu bikin ma da za a yi na dangin mijinta ne, saboda haka mata kwalliya sosai in fito da ita saboda za ta shiga dangin miji. Ita wannan kenan da ita Shamsiyya ba. To muna cikin haka ni sai na je zan yi in yi alwala in yi sallah, na bar wayoyi na guda 2 a falo, amma mai aiki na tana falon. To ita ta tsuguna za ta saka waya ta caji, ita kuma Shamsiyya ta dauki wayoyi na guda 2 da iPhone da Samsung ta dauka. To ba mu labari me ya faru ne? Ranar 12 ga watan nan da muke ciki na Disamba, ta zo ta ce min za a yi mata kwalliya. Ita wa kenan? Shamsiyya. Ta ce min bikinta za a yi mata kwalliya ta kwana 3. Shine muka gama magana da ita, na ajiye wayata a falo na, na shiga kicin, ta suru wayar ta fito, wuf za ta fita, sai na ce mata bata karbi namba ta ba, sai ta ce ai already tana da number. Shine ta fita, sai bayan ta fita bai fi da minti 10 ba na duba na ga babu waya, na kira waya a kashe. Nawa aka sai wayan taki? 385. To yanzu ya kika je da kika ga Shamsiyya ta zo hannu? Na ji daɗi sosai, ina fata kuma insha Allah wayoyinmu za su dawo, ko kuɗin wayoyinmu. Ba mu labari me ya faru da keke kuma? Ni kunshi mai gidana ya kai ni gidan yayata, sai yayata wata fita ta bayan ta gama min kunshi, sai ta ce bara ta je ta dawo, kawai ta kuma sai ta shigo, sai ta ce min mai kunshi tana nan, sai na ce ta fita ki dan jira ta, sai ta ce to kunshi za a yi mata ita da yar uwarta, sai na ce to ki jira ta, sai ga yayata ta shigo har take bare min kunshi. Ita wa kenan? Ita Shamsiyyan. Sai take cewa shi wannan naga ya ki daga ki, ne sai na ce baya tafiya, to me yasa, sai na ce ikon Allah. Sai yayata ta shigo, ita kuma sai ta fita, sai suka haɗu, sai take ce mata ya aka, sai ta ce kunshi ta zo, amma bara ta je ta mayarwa da wacce ta aro takalmi. Kawai yayata sai ta ce ban waya ki in kira mai gidana in ji an gyara mai a daidaitansa. Wallahi kawai na duba sai na ga ban ga waya ba. Wayan nawa aka saye ta? 455. Ya kika ji da kika ga Shamsiyya a hannu? Ai na yi farin ciki sosai saboda na san wayata ta dawo. Gaba ɗaya ma kenan. Me yake bukata? To ke kuma me ya haɗa ku da ita? Wannan yarinyar ranar 25 ga watan August ta shigo gidana da misalin tun watan August 2024 ta shigo gidana, ta tambaye ni salamu alaikum, idan Allah ina mai shagon nan, na ce mata gani, sai ta ce mini wai kina yin huluna ne, sai na ce mata ni bana yin hula, amma tunda ni sabo zuwa ce a layin ko bara na miki kwatance, sai na mata kwatancen wani waje. To a cikin kwatancen nan da nake mata ta dauke hankali na, ta dauke min wayata akan keke. Nawa aka sai wayan? 210. Yanzu ya kika ji da kika ga Shamsiyya ta zo hannu? Wallahi na ji daɗi sosai da sosai, saboda daman na je na yi report, na yi statement kuma a nan Gogoro police station. Ya labarin wayar take, an yafe ne ko me yake bukata? Asa gaskiya ina neman haƙina. Ni dai yariyar nan ta shigo gidana, ta ce daga nan makwabta take, tunda ba mu daɗe da komawa anguwar ba. Ta shiga, to ni na ganin tunda yar makwabta ce, sai na rike ta hannu bibbiyu, na karɓe ta, hanna ce da yara a ɗaya ko kwaf a haɗa mata ruwan shayi, tunda lokacin mun riga mun karya ba mu gama tashi daga wajen ba. Yariyar nan na rungume ta hannu bibbi a matsayin tunda ta ce yar makwabta ce. Muna ta kira da ita haka, ashe ta riga ta hangi wayata ta ɗauka, ta fita da waya ɗin. Ya kika ji da kika ga yanzu an kamo ta? To ba abin da zan ce, sai dai kawai Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Me kike bukata? Kawai waya in Allah ubangiji ya sa ni dai in na ga waya ta an bani to.
me kike tunani daga abubuwan da yake ji ya ja Shamsiyya tana aikata wannan abun daga kin ga ke da ganin shekarunki da kuma kin san cewa yadda ake wa yara tarbiyya me kike tunanin ya jawo matsala Shamsiyya ta yi wannan abubuwan tunda kin ji dai abubuwan da take faɗa. Gaskiya ni dai. To me ya faru da keke kuma? Shamsiyya ta zo shago na karfe 12 na rana. Shagon menene? Shagon salon ne. Sai ta ce min za ta yi retouching da stretching har nake cewa to Allah yau ya kawo customer zan samu dan 10,000 na ce. Sai ta zo ta ce min za ta yi stretching sai na ce mata ta zauna da mu biyu ne a shagon. Ni kuma waya na yana kan carpet kuma da lullube da hijabi amma ban san me kai idan ta ga waya a karkashin hijabi ba. Ita wa kenan? Ita Shamsiyya. Sai ta yi min ƙarya cewa akwai wani gida a kusa da mu ana yi wa kanwar ta kitso. Sai na tambayi colleague ɗina na ce ana kitso ne sai ta ce min ana kitso a gidan. Fitar ta biyu ashe ta ɗauki waya tana harin na biyun bata samu ba. Sai bayan ta tafi sai take ce min kin gafa ta hau a daidaita sau na ce ban ma ji ta ce min a daidaita sau ba na zata ta ce ta shiga gidan makota sai na ce ki bar ta yan matan zamani ne in za su fita ba sa son sa hijabi sai da na nemi waya na rasa sai makociyata take ce min na ce miki fa. To a takaice me ya faru da ke ne? Ta je ka buga layin mata suya ta ce ta zo ta yi salon sai mai salon in ta ce mata sai yarinyar Shamsiyya ta ce salon na zo sai mai salon in ta ce to sai yarinyar sai Shamsiyya ta ce nawa ake salon sai mai salon ta ce mun muga kanki da Shamsiyya ta buɗe kanta sai ta ce kai kan nan naki ba shi da kyau sosai me kike yi stretching take yi sai mai salon ta ce ki daina yin stretching ki dinga yin salon saboda kanki ya lalace sai Shamsiyya ta ce no wancan zoba sai mai salon ta ce 500 sai Shamsiyya ta ce kai gaskiya yayi tsada sai misali ta ce to tunda ya kusa karewa ba da guda 2,600 sai Shamsiyya ta ce to bari in je in karɓo kuɗin gurin ƙanina tana fita a ce ta ɗau waya ta gudu muna binta a baya sai muka ga sun hau a daidaita sau sun gudu. Wayan nawa aka siye ta? 120 aka siye ta. Ya kika ji da kiga an kama Shamsiyya? Na ji daɗi sosai da sosai kuma ina fata hukuma da gwamnati da kotu ta hukunta ta kuma muna fata wayoyinmu za su dawo. To ga ka ban fai me ya faru? Wallahi ni dai ina kasuwa kamar karfe 5 sai a yi mata ta tayo min waya cewar akwai wata ta shiga cikin gidan ta neme ta ita kuma ba ta nan to sai yata tana nan sai ta ce ina babaki sai ta ce ba ta nan sai ta ce to kamun ruwa na sha kan ta je ta kawo mata ruwan akwai wayoyin ta iPhone guda 2 wallahi ta ɗebo kan ta kawo mata ruwan ta biyo ta waje sun hau a daidaita su sun gudu. Wayoyin sun kai na nawa gaba daya? Wayoyin akwai ɗaya na siye ta 165 ɗaya kuma na siye ta 100. Waya tafi da wayan? Shamsiyya. Ina take? Ga tana. To yanzu ya gane ta? Akwai wani yaro a waje yana ɗiban ruwa to ya ganta ta fito ta shiga can a daidaita sau a guje ta fito ta tana kuka ice ga can sun yi titi. Me kake bukata? To ina neman yanzu hukumar ɗan sanda ta mana adalci. A mu ayo za mu yi ma adalci gashi ana bincikar ta kana ganin an fara samuwa wayoyi kuma da an gama